Amintako amina aminanne gane man wasika karamin batu yanzu ya girma amina tuwa amintako amina aminanne gane man wasika karamin batu yanzu ya girma ba su kuni tunani na wasi karigata ta shi kasam aka yaba ta sari na saka dai nake na rasa yadda ma sanye irin zauna abunda na zauna ti nan iska ta tsikar dina ta birge wasi karki ina saka da karatuna ta ke hadari ya haku sairuwan sama ko ta ina ga shike na jiran amsa yanzu ta ina kwazan soma amina tuwa aminta ko amina aminanne gane man wasika karamin batu yanzu ya girma na fita lalube tun a daren jiyan har zuwa safi lungun sakona rami kwalba tai ciki da gibi inna hango takarda aka da hanzari sani'in dabi ko a cikin kwata samu in taurahe ta in kyabe duk wani taimako da zan sanadin hakan yanzu zai kispe da mai san kitso ita za ta kai kanta an sifi taurayar hulina za ta kai ni dare ina nan ina fama kwana ɗaya kwana biyu ba wasika ba labari na kyale gurin aiki ayyuka ga su can tari na hau kwamfiyota ko zan tunawa cikin sauri email ɗin da sunan da ta bashi ya soya min sauri da Aminatu ne kawai ai zan tunawa cikin sauri suna ne kamar ba suna ba ambatan shi kwai garari Aminatuwa zan so taimako gashi ba dama Aminatuwa aminta ko amina aminanne gane man wasika karamin batu yanzu ya girma yeah. Wannan tarkace ya sa rayuwa za ta min kunci wannan taimako ko me za a ce masa kai ya ce takarda guda gane man ta ya hana ni bacci wani na uku ina neman ta raina yana bacci na dage kwarai kwana da kwana kai na kuriya na ci sakai ya fi bawo dati wo zantan masu azanci in ba haka ba aminta ko wahalhalin ga kwayewa kwana kai sai na tuno amina tana magana sai ta rai take nema ni ta nema karin kaina
ga dubban mutane miliyan dari na wana auna Amina ta dage da turo wasu ka taima magana tsawon shekaru ya akai ta ga zaman ta sunana sirrin zuciya murabban jananan suna kwana mai na fin tsaya kila ma wasu kargace tamma Amina tuwa aminta ko Amina amin nan ne gane man wasi ka karamin batu yanzu ya girma take na zabura da karsashi kamar an yi min kaimi ciwon can da yayi sauki ga tunani yana fami na karso gurin inuwar nan kasan bishiyar durmi shi ma ginshiki ba shi zama idan ba haka rani da kowa da yawa alakar mu ta yi sami an fara bayanin na aukace gaje wani gurmi batu kan wasikar nan ba bukatar faɗi sama yau dai ga abokai sun zo su kama ni su daure domin ba bayani ko dai da zanyo na saurari aiki na nake yi neman wasikar jahar da dare mun hau kokawa da al'umma sun kama ni su daure wayo duniya na rasa yadda ma zan yi in ture saboda dariyar matan rai sun tabbata na zare yau psychiatry sahun mahaukata na shigo niwa Amina tuwa aminta ko Amina amin nan ne gane man wasika karamin batu yanzu ya girma